Yau zan nuna muku yadda za ku ɓoye yawan likin da aka yi muku a cikin post ɗinku na Facebook. Da farko dai kusan wannan Facebook Lite baya ɓoye wannan yawan like ɗin, sai dai ka yi amfani da normal Facebook. Da farko za ka je cikin Facebook ɗinka haka, idan kana amfani da wannan normal app ɗin nasu, ga wasu ɗigo-ɗigo nan a nan wajen guda 3 daga sama nan wajen, sai ka danna su haka. Za ka yi ƙasa haka, idan ka yi ƙasa za ka nemi setting and privacy, wannan shine setting and privacy, sai ka danna shi haka, sai ka kuma danna setting gashi, sai ka shigo zai nuno maka nan wajen. In ka yi ƙasa haka, idan ka yi ƙasa haka gashi nan wani reaction preference gashi nan daga nan wajen wannan, in ka danna shi haka zai nuno ma haka. To yadda za ka ɓoye yawan like ɗin naka shine wannan na ƙasan gashi nan kaga a kashe yake. To idan kana so ka ɓoye yawan like ɗin, sai ka danna shi haka, ka kunna shi. In ka kunna shi shikenan, in dai ka yi posting mutane da yawa suka yi ma like, babu wanda zai ga yawan adadin waɗanda suka yi ma like ɗin. Da fatan za ku danna mun subscribing akan wannan tasha, sannan ku danna like akan wannan bidiyo. Na gode.